Ya kamata a ce bibita ka tsantsan da shiga harkar mutane. Ina son ka. Na fi shekara 3 ina da kun soyayyarka. Ahmad, wai dan Allah me yasa ba ka so na ne? Ko dan saboda ni na fara ce maka ina son ka? Ba zan zama mai son zuciya ba, Nafisa. A rayuwata a cikin wahala take. Ban taɓa tunanin zan sake ganin ka a rayuwata ba. Kullum bani da aiki sai begen sake ganin ka. Wai dama haka nake da muhimmanci a gurinki? Me ta haifa? Ta haifin ɗa namiji. Ba na so a matsa daga kanta. Ki je kusa da ita ki tsaya kafin na ƙaraso. Sometimes fate doesn't knock. It breaks the door down. Kin yanke shawara fito min da ku. A dying woman, a newborn child, and a secret so dangerous it could bury them both. Akwai masu kes ɗin sata, akwai masu kes ɗin zambacin aminci. Dai muna ta maganganu ana jin mu. Yanzu ka gaya mana inda za mu je mu samu abokanan naka da kuka yi satar tare da su. Wallahi yalla bai gaskiya nake faɗa ba. Kalle ni da kyau, babu wani ɓarawo mai gaskiya. Turon mutu kawai. Don haka kotu ta yanke masa hukuncin zama gidan yari na wata 6 babu zaɓin tara. Kar ki zarge ni idan kika ga sakamako mara kyau a gurinki. Kar ka rasa ƙarfin kare kanka. Idan ka rasa kanka ka rasa komai. Wata kaddara from the storytellers who dare to break boundaries comes a tale that will leave your soul gasping for air. Sharif Abdul Malik Moviton. Wata kaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga, inna lillahi wa inna. Allah ka yaye mishi wannan masifu da suke bibiyar shi daga wannan bala'i sai wannan bala'i. Kisa yi. Kisa? Wallahi ba niyata an kashe shi ba. Allah ne ya kaddaro wannan abin zai faru. Ni na tabbatar da cewa ba da niyya kai ba. Wannan ita ce wata kaddara. Kowa na duniya akwai kaddararsa. Wani wuta ce da ta ce shi, wani haɗarin mota. Wrongfully accused, wrongfully imprisoned, but destiny wasn't done with him, and neither was fate. Kowa ka gani akwai abin da nan gurin aka ji. Wani ya ɗaure ne, wani ɓarawon kaza ne, wani ɓarawon akuya ne. To kai me kaddarar ka? Me kaka? Ma kashe ka makarba. Wata kaddara, another fate. A soul-shaking story of pain, love, and revelation that change everything. Who is he? What is he? And how much truth one can survive? Zai iya ba su labari kuma asirin ka zai to. Wanda yake damuna kenan. Wata kaddara, produced by Musti Fresh. Ya tafi ya ci gaba da walwalarsa. Ya ci gaba da sha'aninsa. Ya baki a cikin kunci da zaton abin da baki taɓa samu ba. Ni ma ba a san raina kukan yake fitowa ba, Alhaji. Duk lokacin da na ga wanda shekarunsu ya kai ɗaya da ɗana Jafar, sai in ji kuka yana zubowa baya tsayawa. Ko na yi haƙuri, ko kar na yi haƙuri, ba zan iya canza ƙaddara ta ba. Wata kaddara coming soon.